sa alhaji yau kawai ku taho. Ku zo da idan ku abun gani ku gano. Ka karɓa abun wani shi na cewa aro. Kwalliya da adon daki mu ne na ɗaya. Da kun zo gunmu kawai kun zo matsaya. A kera ba daki kawai ka biya. Ni'ima da madaran nan ta gun na biyo. Ta ce mu tsaya kafin mu je mu siyo. Da bedsheet har su frames agun mu siyo. Mu hada da stand TV kawai mu siyo. Domin gyaran daki mu je mu yiwo. Da na je na ga gasu turus filo a ciki. Da cotton sarama da accessories a ciki. Sannan gasa Islam dukansu ciki. Kai Idris Hausawa a yanzu gani ciki. Ni da yara na mun zo ku gan mu ciki. Yamke dan burji. Yamke dan burji. Yamke dan burji. Ayya. Yawa ya sauka gurin karba. Yamke dan burji katin aro. Dama da hauni da an duba. Yamke dan burji ake zance. Yawa ya sauka gurin karba. Assalamu alaikum al'umma na garinmu da 'yan waje ga bako. Sunana dai Idris Hausawa.